wata sabuwa dan kasa ya saki wata bidiyo ɗazu da safe mai zafin gaske mai kuma ba da tsoro. Wannan bidiyo yan uwa da abokan arziki da shugabanni duka gaba ɗaya sun yi kira wa dan kasa suka ce dan kasa wannan magana da nayi kuskure ne, babban magana ce, in janye magana ta. Na saki bidiyo da sai na ce ana zargin su NSP da kashe wannan soji da aka yi. Na yi kuskure sakin wannan bidiyo, ina neman afuwa ku yan uwa masoya gaba ɗaya. Maganar da na yarda na yi magana kuskure bisa ga umarni na 'yan gwagwarmaya da 'yan uwa da abokan arziki. Tun da safe ake kira na haka yanzu 'yan uwa suna ta cewa ka janye magana ka ba da hakuri da kasa. Ina neman afuwa ga CNSP, ina neman afuwa ga 'yan uwa gaba ɗaya. Na yi kuskure, ina neman afuwa. Wannan bidiyo insha Allah ba zan sake yarda ba. Na yi magana da safe wadda magana ta girgiza 'yan uwa masoya da abokan arziki gaba ki ɗaya. Magana ta ɗauki hankalin duniya, ta shiga lungu da sako, kuma sannan masoya suka dawo suka ce dan kasa wannan magana da kai kuskure ne, ka jaye magana ka. Na yarda, na kuma amshi kuskure na kuma janye wannan magana. Da haka wannan magana da na zo na yi labari ne da ya zo daga Niger. Ina kuma addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan labari ba gaskiya bane. Sannan mutanen da ke gida sun yi compliment, sun tabbatar min cewa magana wannan ba wanda ya kudo da ita dan kasa. Kowa tsoron faɗin ta yake don kowa baya son abin da zai tada hankalin al'umma. Kowa baya son gayin magana dan saboda faɗa ta Annabi Muhammadu. Dole ne musulmi duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ko ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Shine shugabanni da 'yan gwagwarmaya da 'yan uwa da abokan arziki suka ce dan kasa ka jaye kalamanka, ka jaye maganarka, kada ka ƙara irin wannan magana, ka fito ka bada hakuri. Ina bada afuwa, ina bada hakuri. 'Yan uwa ayi afuwa, na yi kuskure, ina neman gafara. Ba zan sake irin wannan bidiyo ba zan sake irin wannan magana ba. Na janye magana ta bisa ga umarninku kawai da kuka bani, masoya da 'yan uwa gaba ɗaya da kuka ce wannan bidiyo da na yi kuskure ne, ba zan sake irin sa ba insha Allah. Na yarda ni mutum ne mai amsa kuskure, mutum ne mai amsa korafi, mutum ne mai amsa uzuri, kuma mutum ne mai amsar laifinsa in yayi. Na yarda na yi laifi, na kuma amshi laifi na personal kaina, ni kaɗai ne wannan laifi. Da haka ina neman afuwa ku masoya na CNSP wanda kuka kira ni kuka nuna min cewa ba ma san irin wannan maganganu. Kowa ya san gwamnati tana da kalubale kuma ana biyan gwamnati da sharri. Dan haka wannan sharri ne aka yi, ƙarya ne, kage ne. Duka wannan abu mu bar ma Allah, ubangiji shi zai shiga lamarin su, shi zai taimakon su. Ba guri na CNSP ta fadi ba fatan nake CNSP ta fadi ba. Fatan nake kullum mai nasara, Allah ya taimaki gwamnatinmu, Allah mu jagoranci. Dan haka na janye kalamai na, ina neman afuwa ko yan uwa. Allah ya yafi mun baki dai, Allah ya samu dace. Kaftan duka su ne suke kokarin su yi jin mulki sai an su mulki, wai suna. Yan uwa masu albarka, ina muna fata alkhairi. Kun ji kaɗan daga cikin kalaman ɗan ƙasa, wanda bai ji kamil in bayanansa ba ya shiga cikin bidiyon insa ya saurara. Ɗan ƙasa ka yi bayananka kuma ga dukkan alamu kana da hujjojin da ya sa ka yi waɗannan bayanan. To alhamdulillah, ba matsala ba ce, inda ya kasance kana da hujjar da ta sa ka yi wannan kalaman. To ni wannan kalaman naka idan aka ƙare hidimar sallah, za na yi ƙarat waɗannan kalaman naka a ambasar tamu ta Nijar. Ka sani ka ji, za na yi ƙarat waɗannan kalaman naka a ambasar tamu ta Nijar. Waɗanda suka sanar maka da wannan kalaman da ka yi idan a nan ga cikin Libya suke, to muna so mu san ko suwaye. Dole ne hukumar mu ta san suwaye idan a nan ga Libya suke. Sannan idan a can gida ne Nijar suke, to ala dole ne ka ba da lambar su dan a san ko suwaye, a san dan a yi musu bincike a gano gaskiyar wannan maganar da ka faɗa. Yau faɗat magana ta ƙarya a kan social media, a faɗi kalima ta ƙarya a ruɗar da kawunan 'yan Nijar, a yi munafuci a ruɗar da kawunan 'yan Nijar a yau a wanga lokaci ya ƙare. Wannan ya ƙare. Ba inda za a kasance ana ruɗar da kawunan 'yan Nijar bisa ga ƙarya, bisa ga munafuci. Wannan lokacin ya ƙare, ya wuce. Duka abin da za ka faɗa to ka faɗe sa bisa ga hujja. Dan wallahi za a yi maka tambaya daga baya. Ni dai zan yi farkon wanda zai kai ƙarat wannan maganat. Magana ce ta tsaro, to kuma shugabanninmu sun sanar da mu cewa a duk lokacin da muka je ko muka ga abin da zai cuta wa ƙasa, to a sanar da hukuma mafi kusa da a ɗau mataki akan wannan abin. To wannan maganar da ka yi magana ce ta tsaro, magana ce da take da kuma hatsari. Dan duk wani munafuki da zai iya wai shi juyin mulki a yanzu, ni na ce munafuki, to zai kasance ɗan goyon bayan Faransa ne. Zai kasance ɗan goyon bayan Faransa ne, wanda kuma 'yan Nijar su da Faransa ta ƙare, mu da Faransa ta ƙare. Wannan maganar taka da izinin Allah, idan aka ƙare wannan hidima ta sallah, ni zan yi ƙararta a ambasad. Waɗanda suka sanar maka da waɗannan kalaman,
to lalle ka sani cewa idan anan ga suke dole ne ka salamma hukuma da wannan mutanen. Idan ba anan suke ba, idan a gida Nijar suke, to lalle ka sani cewa dole ne ka sanar wa mutane su waye wannan mutanen dan a yi bincike a gano gaskiya wannan lamarin. Wannan shine sakona gare ka gama dukkan mai saka rudani a kawunan 'yan Nijar ta hanyar ƙarya da munafuci. Assalamu alaikum. Wata sabuwa jama'a. Harin da aka kai kwanakin baya satin da ya wuce, aka kashe wannan kaftan in Birema Bubakar ɗan gidan Canga. Matashin sojin nan kaftan. 'Yan Nijar sun samu wani labari wanda yana da ban tsoro. Wannan hari da aka je aka kashe wannan kaftan in. Wannan hari, wannan kashe wannan kaftan ana zargin manya-manya daga sa hannu cikin tafiyar nan na cewar wannan kaftan din nan zargin da ake yi an samu wani labari mai mummunan labari wanda bai da dadin saurare. In Nijar ku tashi tsaye ga addu'a, ku ƙara komawa wajen alkulut, ku gaya ma mutanen Saudiya sa tsaye ga addu'a. Allah bayyana asirin makareta da azalumai, Allah ka tona asirin ko na azalumi. An samu wani labari ya fito wanda ta kasa ake tafiya cikin CNSP. In ba ku sani ba CNSP ku sani. Nijar ana can ana wata magana kasa magana take, kuma an kasa samun mutum guda wanda zai fito da magana ta hito ga hili. Yau dan kasa zai fito da ita. An samu wani maciyacin malami ko kuma wani mushriki ya bada wani labarin banza, labarin ƙarya. Ya nuna cewar ana so a yi ma CNSP juyin mulki, kuma yara matasa za su yi juyin mulkin. Kaftan duka su ne suke kokarin su yi juyin mulki sai an ci mulki. Wai suna ganin tafiyar CNSP ba tafiya bace ta ƙasa. Wa'annan kaftan shine aka kai wani plan, aka kai wani mugun hari. Harin nan da aka kai an kashe kaftan. Yanzu kuma duk inda wani kaftan yake sa hankalin shi da kyau, ya nutsu da kyau ya gani. Wannan tafiya muna addu'a in dai ƙarya ne, sharri ne ake masa NSP, Allah ka tona asirin wannan makareci, ka nuna shi ga hili ka gari. Ba ma boye ba ma jin tsoro, ba ma shakka gayin duk inda ta taho daga Niger ta taho. Sabuwa ce daga Niger. 'Yan Nijar sun ce zargi ake yi wa CNSP, an ba su wani mugun labarin cewar yara matasa kamar yadda kaftan Ibrahim Traore ya juyin mulki a Burkina Faso, su ma Nijar kaftan suna kokari, suna son wai su ne za su yi ma CNSP juyin mulki. Da haka CNSP su tashi tsaye game da al'amarin kaftan. Sai yasa wannan mugun harin da aka je aka kai har aka kashe wannan kaftan Birema Bubakar din nan yana daga cikin plan na cewar ana ganin shi wannan wai kaftan nan an tabbatar da shi wai an ce dan kishin kasa ne, dan kishin al'umma ne, kuma yana da wani ra'ayi na revolution wai kamar irin ra'ayin Ibrahim Traore. Dan haka wannan kaftan ana shakka shi, ana tsoron shi, ana ganin cewar ya kamata a biyo ta kansa dan gudun juyin mulki da zai yi, ta su zo su yi juyin mulki sa shi kasar Nijar. Ya Allah, in dai har gaskiya ne wannan labari da wannan al'amari, ya Allah, in dai har gaskiya ne cikin tafiyan nan akwai mutane masu son mu da san ƙasa da san al'umma, Allah ka ba su ƙasar, ka ba su ƙarfi, ko an danne su ya Allah ka taso da su sama, ka kwaci mulkin ya Allah ka ba su. In kuma ya Allah sharri ne ake yi dan a bata mu tafiya, dan a jefa barazana cikin zuciyarmu. Yanda muke abun nan kamar ibada, to ba za mu ji tsoron kaso ba ko ɗarmu. Sai na sai ana zargin ku, an ce za ku fara biyowa ta kaftan wai dan suna son su anshe mulki daga hannunku. Dan haka wannan magana daga manya wasu mutane daga cikinku, wasu mutane 'yan Niger su suka bada wannan labari kuma ta karkashin kasa yana yawo a Niger. Labari na nan na yawo a Niger kadan insha Allah zai zo inda za ta bashi, zai zo inda za ta washe kowa ya jiya. Zargi ake yi na cewar wannan kashe wannan kaftan plan ne, dan duka kaftan ne ake tunani, ana ganin cewar wai matashi ne wanda yana hararan mulkin CNSP. Allah ka bayyana gaskiya al'amari, ka kawo ƙarshen wannan matsala. Dan haka 'yan Nijar muna kira ga kowa da kowa, wannan al'amari da ya zo akwai al'amari mai ban tsoro cikin tafiyar CNSP, akwai al'amari mai ban tsoro cikin tafiyar Niger. Akwai matasa da suke bada labari wanda yana da ban tsoro, yana da ban mamaki. Za mu kyale ba za mu faɗi ba, amma duk da ta yi kanta insha Allah za mu zo mu yi wannan bayani. Akwai maganganu da suke biyowa ta ƙarƙashin ƙasa waɗanda suna da ban tsoro, suna da ban mamaki, na yanda 'yan ƙasa horar hula da kuma masu teni suke faɗa. Wannan al'amari ne wanda mun sani duk tafiya tana da kalubale, tana da ban tsoro, amma wannan labari da ya zo yanzu na cewar kaftan ana shakkun su, ana raɗe wani maciyacin malami ya zo nuna cewar wa'annan kaftan suna son su anshe mulkin CNSP. Allah ka tona asirin shi, ka karyatar da shi. Allah in ji mulkin nan
ya ubangiji namu ne na talaka na tausayin al'umma ka taimake mu ya Allah ka bayyana gaskiya al'amari ya ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kuwa da kuwa fata alkhairi, Idi Mubarak, mun san da Idi. Muna neman gafara da duk wanda mun taɓa yi ma ba daidai ba. Ko da bidiyo na ka taɓa kallo ka bai yi maka ba, ka sa wani abu a zuciyarka gaskiya gare ni na yaye. Ko hoto na ka taɓa gani, ka ga wani abu na yafe. Ko ba ma gaba da kowa, ba ma baƙi ciki da kowa, ba mu aji, ba ma san kana yi balle in san wai wani abu in sa wani abu gare. Ba ma san kana yi ba. Wala. Muna mika gaisuwa barka da sallah kuma sannan a yafe mana mun yafe kowa. Sannan kuma da sakon da zai iso mai ga ɗan ƙasa. Yau ɗan ƙasa kula premier kuwa wannan shi ne karo na farko da ban taɓa yin magana ba, amma wannan bidiyon zan yi magana a kai. Da gane sai mun share wannan bidiyon shi. Kenan ɗan ƙasa idan na fahimci bayananka, kana so ka tabbatar mana cewa shi wannan janar ɗan Usman Kangai ko da an kashe, kenan shi wannan malamin da kake wai ya ce wannan ko ba magana ce ba. An ce ba magana ce ba, shi dai shi ba magana ce ba. Bala, kace malamin nan ya ce ma sai rasfe su tashi ana so a yi musu shi mulki, kenan shi wannan soja shi yasa sai rasfe kenan da in kana so ka tabbatar mana cewa sai rasfe ke ta kashe wannan soja. Kuma sannan duk wani janar a Nijar ya hankali saboda sai rasfe tana kokarin a kawar da su kenan. Wanda bai saurari bidiyon nan ba, da ɗan ƙasa wani yadda na aza muku wanga bidiyo kaɗan, to ka je ka saurara, ba zan iya samu kana ka saurara ba a cikin abun gaba. Cikin qualification, ka shiga cikin qualification ka shiga ka saurari wannan bidiyon ka jiya da kunnen ka. Ana ka fahimta abun da ka fahimta da shi ka ɗauka. Ni dai wanda na fahimta da shi ana shi ne. Ɗan ƙasa yana so ya tabbatar mana da cewa an ce mai ne ba, shi ba shi ce ba, ɗan ƙasa bai ce ba. Wai an ce mai Nijar wannan soja da aka kai ba farmaki kina akwai sa hannu sai switch kuma sannan duk wani janar ya hankali ya taka banfa abin da na fahimta kira Allah ya samu dace Allah ya gane da mu jama'a idan za ku magana kan abu wallahi faɗa abun da kun ka tabbatar da cewa gaskiya ne kada mu tsaya muna ƙarya ga abun da mun san da cewa ba gaskiya ne ba irin waɗanda bibuka mu ba mu magana a kai amma akwai wani abu ne da in yayi yawa wanda sai ka ɗauka mu yi tsoron Allah wallahi mu yi tsoron Allah duka mu yi tsoron Allah to wani ya ce malam ya ce sai shi malamin wane ne gidan shi ɗan gidan wane ne malamin ina ne na wace ƙasa ne na Nijar ne na ina ne mu sani ba an ce malam ya ce to CNSP an ce CNSP mambobi su wane ne dawa shi soja janar wancan kan abubuwan malam yau magashin ba ko ba ka gane sai kana da karamar kurwa ne kana kuke ɗin wani abu CNSP ana zargin CNSP kenan CNSP ana so a ce muna shi wannan soja da sa hannun gwamnatin CNSP sun excellence general Abdulrahman Jahi an kai wannan kisa shi ake so a tabbatar mai kenan ba za ka tabbatar ba sai ka je ka saurari bidiyo ka shiga cikin topic ɗan ƙasa idan ka saurari wannan bidiyo sannan ka ba ka amsa ba la karanta don shari'a ko mutane ba yi ba an ce malam ya ce ɗan ƙasa ya ce ni kuma na zo tambaya idan ban da ne matambayi masani a kullum amma a inda da zuciyar musulunci barka mu da sallah Idi Mubarak muna neman gafara mu ba fushi da kowa ba gaba